Adamawa yana da nisa. Fatima ta zamto silata zuwa Adamawa da ban zata ba. Garin Adamawa yana da nisa. Fatima ta zamto silata zuwa Adamawa da ban zata ba. Labari na zo yau ku buɗe kunne za na furta. Ga labarin Fatima Bintu da yadda aka yi ma har na santa. Ina zaune a studio wancan ina latsa wayata. Kirana aka yi sai na ɗauka na sa kunne na yi sallama ta. Da yin sallama ta aka amsa sai na ji ana zo ka cece 'yata. Da jin haka sai faɗuwar gaba don hakika na kasa fahimta. Ya ce mun kai ne 'yan wazir wanda ke waka amsa ka furta. Ni kwanayo tari na tsore da tsoro har ya kaɗa hanta. Ka tsoranta don ba zan cutar da kai ba. Sanan ta ce ta saka na kira ka da fatan ban kure ba. Zance na ka take a kullum mama na bata gajiya ba. Ka san ƙaunar ɗa da mahaifi sako na ta ni baki in isar ba. Ce mun Fatima ta yi rashi na uwa shi ne komai gare ta. Yana son komai da take so a tsari duka na ra'ayinta. Yanayi mata haka sula dalili da ta yi rashi na mahaifiyarta. Allah sarki na tausaya mata labari mai saɗi mauta. Mai waka ne Ibrahim Waziri nan ne zan takaita. Labarin na da yawa masoya ku bi na Anas waka na furta. Za ku ji yadda muka yi da Fatima sannan har da mahaifinta. Fatan alkairi ga masoya domin kuna yi waƙar ku ji ta. Adamawa yana da nisa. Fatima ta zamto silata zuwa Adamawa da ban zata ba. 080 80 47 06 09 Ibrahim M. Waziri.